tabbas kowa ka gani a cikin ta tilas sai mace ko bai so ba. Allah ya ji kan Rabi'atu rabba kai haske kabarin ta domin manzon Allah mai ceton bayi. Bismillah Allah sarkin iko mai kashewa da rayawa kai ko in ya so sai a yi maka ɗan tsaiko ba a yi masa dole gwanin iko mai wuta da aljanna abin roƙo ba na yi dan a ce ni na birge. Tafiya a duniya tana biɗar waige, rabbana ka ji kan mamatanmu dan manzan tsira wanda mun sani shi zai cece mu mai kaunar bayi. Na zuciya baya biɗar sauti kulli nafsin za'iqatul mauti. Rabi'atu ta riga mu da wafati ta samu mutuwar shahada fil waqti. Allah ji kanta domin abban fati ka tashe mu tare a cikin sahabati domin darajar sahibul karamati. Ka sa mutuwa ta zama hutu a wurin Rabi'a ita ma haihuwa ta zama sanadi na shahadar ta lokaci yayi. Rabi'atu mai tsoron Allah ce mai yawan ibada da biyayya ce, uwa da uba akan ta hakan suka ce mun rasa ta yau ranar kuka ce. Ga mijinta ma duk ya mauce ruɗewar sama wata aya ce, hakan yake nuna yayi rashi na mace. Ya'ya da 'yan uwa mun rasa Rabi'atu ba don mun so ba, alƙawarin Allah ne ba mai haura sa'i in yayi. Rabi'atu dai ta tafi ba shakka ta bar mu kowa da kowa na kuka. Ta samu shahada sai mi mata barka, ba mai hana ka sai Allahn da ya baka. Haƙuri dole tun da mutuwa ta ɗauka, muna barar addu'ar ku bar kuka. Abinda tabbari alamsu albarka, kuskuranta Allah dan girmanka share su gaba ɗai. Ka kai haske kabarinta ilahu kama ta ni'ima mai sanyi. Allah ya yi ta gangi Rabi'atu rabba kai haske kabarin ki domin manzon Allah ke tambaye. Aja su sunana mai alkunya, iyayen Rabi'atu ne muku ta'aziyya.
iyayen Auwal na yi muku ta'aziyya, Auwal mijinta na yi maka ta'aziyya, ‘ya'yanmu da kaina ne muku ta'aziyya, abokan aikinta ne muku ta'aziyya, yayye da kanne ne muku ta'aziyya. Rabi'atu ta kyau bayan Allah na hango haske, za mu je mu tadda ta cikin ni'ima manyan bayi. Rayuwa ba ta bas, kowa ka gani a cikin ta tilas ya mace, komai so ba Allah ya yi ta kan kira da atu, rabu kai haske gabarin ki domin wanzan Allah ceton bayi. Rayuwa ba tabbas, kowa ka gani a cikin ta tilas ya mace, komai so ba Allah ya ci kan Rabi'atu, rabba kai haske kabarin ta domin manzon Allah mai ceton bayi.